kaga ba abin nan bakanike kuma ba zai baka wani explanation ba, amma fa zaka ga aiki. To gaskiya ni bambancin kalan nawa koyarwan kenan da dama. Ba wani note za ku yi ba, za ku san asalin sufanu da kanikancin da ke cikin market ne ga baki ɗayanta. So za mu fara da candlestick anatomy tukunna kafin mu koma mu faɗa candlestick pattern. Ina fata dai mai recording yana yin recording din wannan. So a farko wannan shine abin da ake ce ma candlestick. Wannan candlestick in kuma kala biyu ne. Akwai wannan wanda ke indicate ita kasuwa, a cikin ita kasuwa akwai abin da ake ce ma bullish trend, sannan kuma akwai abin da ake ce ma bearish trend. Bullish trend shine duk trend ɗin da ya taso daga ƙasa yake tafiya sama. Duk tafiyar da za ku gani wanda ta yi sama a financial market ita ce ake ce mawa bullish. Duk tafiyar kuma da za ku ga ta yi ƙasa ita ce abin da ake ce mawa bearish. Most of candles ɗin da za ku ga sun yi sama ana canza kalan, wani lokaci a sa baki a sa fari, amma most kalan da muka fi amfani da shi a Japanese candlestick shine red ƙasa, ita ce abin da ake ce mawa bearish. Most of candles ɗin da za ku ga sun yi sama ana canza kalan, wani lokaci a sa baki a sa fari, amma most kalan da muka fi amfani da shi a Japanese candlestick shine red and green. Da red da green. Idan ka ga red, market na yin ƙasa kenan. Idan kuma ka ga bullish, blue, market tana yin sama kenan. Take note of this. Wa'innan kuma su ne ɗaya candlestick. Candlestick ɗinnan su ne suka haɗu suka yi making chart ga baki ɗayan shi. Abin da nake so ku fara ganewa a farko, ina son da farko in fara muku indicating. Wannan da kuka ga na yi shading ɗin shi shine yake a matsayin red candle ɗina, bearish candlestick ɗina kenan. Wannan kuma da kuka ga na bashi a haka shine wanda yake a matsayin green candlestick ɗina. So akwai wani bambanci da ke tsakanin wannan da kuma wannan, in the sense that yanayin buɗewar wannan da yanayin buɗewar wannan bambanci, haka zalika yanayin tafiyar wannan da yanayin tafiyar wannan akwai bambanci. Duk sellers ne suke da, masu siyar da kasuwa suke da wannan a hannunsu, haka zalika masu siyan kasuwa su ne suke da wannan green ɗin a hannunsu. To wannan shine dalilin da yasa ba sa, kowanne yana da bambanci. Kamar misali a wannan dogon abin da ake kira shine abin da muke kiran shi upper shadow. Ku yi levelin ɗin shi. Wannan daga nan zuwa nan shine abin da muke kira da real body. Sannan wannan shine abin da muke kira da lower shadow. Kowa ya ɗauki biran shi da paper shi ya dinga rubutawa. Abin da baka gane ba kuma kai mun magana. Wannan a level ɗin shi, wannan shine upper shadow, wannan wink kenan. Wasu kuma suna kiran shi wink. Da wannan upper shadow kenan. Wannan kuma lower shadow. Wannan shine real body of the candlestick. To amma akwai wani abu guda ɗaya wanda za ku gani. Shi a wannan candle ɗin yanda yake a wannan, haka zalika wannan ma upper shadow, real body, lower shadow. Amma bambancin kawai shi wannan bullish trend ne. Ya ɗauki biran shi da paper shi ya dinga rubutawa. Kowa ya ɗauki biran shi da paper shi ya dinga rubutawa. Abin da baka gane ba kuma kai mun magana. Wannan a level ɗin shi, wannan shine upper shadow, wannan wink kenan. Wasu kuma suna kiran shi wink. Da wannan upper shadow kenan. Wannan kuma lower shadow. Wannan shine real body of the candlestick. To amma akwai wani abu guda ɗaya wanda za ku gani. Shi a wannan candle ɗin yanda yake a wannan, haka zalika wannan ma upper shadow, real body, lower shadow. Amma bambancin kawai shi wannan bullish trend ne, wannan kuma bearish trend ne. Saboda haka level ɗin su kun ga wannan shine zai zama open. Daga duk inda candle ɗin nan ya fara, a nan wajen ya yi opening. Wani candle ɗin ne ya zo ya making ɗin shi daga nan wajen.
wani candle din ne ya zo daga nan wajen ya closing daga nan wajen, sai shi kuma wannan candle din nan ya bude a nan wajen. So yanda ya bude a nan wajen ya zama mana open din mu, haka zalika zai kulle a nan wajen, da ya kulle a nan wajen kuma zai zama na close din mu. Wannan zai zama close of the candle. Idan kuka kalla kware mun samu candlestick, mun fara samun tafiyar candlestick. Wannan ya zama open, wannan ya zama closing of the candlestick. Candlestick din nan ya bude a nan wajen, sannan kuma ya kulle a nan wajen. A mimacin wannan, shi kuma wannan candlestick din bambancin shi da wannan da yake bullish, shi wannan kawai bambancin shi da ke tsakanin wannan, shi kuma yayi opening a nan ne, yayi open din shi a nan, sannan yayi close a nan wajen ne. Bambancin da ke candle din da wannan closing, sannan ya shigo mana wannan candle din. Ya danganta, kowane candle yana representing time frame din da kake amfani da shi. Idan a 4 hour kake 4H, to kowane candle 4H, to kowane candle kwaya daya a nan wajen yana a matsayin 4 hours ne. Kowane candle da in ka dawo 1 minute ne, kowane candle yana matsayin 1 minute ne. Idan 5 minutes kake, kowane candle a nan wajen yana matsayin 5 minutes. So daga nan wajen idan za ku kalla da kyau, abin da yake producing wannan week din da kuke shine da price din nan ya taso daga nan wajen ya kulle a wannan time frame din. Ya danganta da kowane time ne, in 5 minutes ne, in ma 1 hour ne, in ma daily ne, in ma yearly ne. Kowane candlestick yana representing time frame din da ka bude ne akan trading view ɗinka. Trading view da na ce muku ku bude a wancan karan ba. Ku fahimce ni da kyau, ku gane wannan daga cikin pillars trading ne, wanda idan baka fahimci wannan abin ba, gaskiya tsakanin da Allah za ka yi ta wahala a forex trading, saboda wannan shine ginshikin abin da ya kamata mutum ya fara a forex trading. Ina fata dai ana yin recording call din nan ko wanda ke recording da Allah ya an gane yana yi, saboda akwai kun ga mutane da yawa ba su joinin ba, kada ya zo mu ta wuce su. Maybe suna samun difficulties ne da network ɗinsu. Idan akwai mai yin recording ya faɗa min a comment section. Ba ma mutum ɗaya ya kamata a ce yana recording ɗin ba, mutane da yawa ya kamata. Okay, Usi got paid. Okay, to masha Allah. So abin da nake son ku gane shine, abin da ya produce wannan week din ba wani abu bane illa abin da nake son ku gane, shi wannan price din da ya sauko daga sama, ya sauko ya zo ya kulle a nan, da ya closing a nan wajen, sannan ya yi mana opening wani sabon candlestick a nan wajen. To abin da ya produce wannan yana gaya muku cewa ne da ya shigo da market ta shigo kasuwan nan, sai da buyers masu irin wannan candle din kenan, masu tura abu sama kenan ba ƙasa ba, sai da suka fara ansan market din, suka janyo ta suka kawo ta har nan wajen, tukuna sannan sai sellers suka ci karfin su, da sellers suka ci karfin sannan suka turo candle din har ya dawo nan opening din shi. To dai dawo opening din shi shine za ku ga nan wajen ya saki wannan week din. To daga nan wajen tun da ya shiga sabon trend na bearish, to zai dawo red color ne daga nan wajen. In ya dawo red color shine zai ci gaba da wannan tafiya, zai ci gaba da tafiyan nan ne a red color har ya kawo nan wajen. Sai da ya kawo nan wajen tukunna sellers suka janyo kasuwan nan ta kawo nan wajen, tukunna sai buyers suka ƙara pushing ɗinta, da suka pushing ɗinta sai ta zo daidai nan wajen. Da ta zo daidai nan wajen shine ya producing wannan week ɗin, sai ta zo ta closing a daidai nan wajen, ta buɗe wani sabon candlestick a daidai nan wajen. Ga gashi nan ta buɗe wani sabon candlestick. Idan kuka kalla za ku ga gashi nan mun samu candlestick, normal candlestick dai da kuka saba samu akan a tafiyan trend, gashi nan mun same shi a nan wajen. Da ya zo sai yi mana closing a nan wajen, da ya mana closing a nan sai ya buɗe mana wani sabon candle. Idan kuka kalla ga opening din shi sannan kuma ga close din shi, hakan na nuna muku cewa buyers
sun sellers sun pushin kasuwan nan hannun wajen, amma buyers sun janyo ta sun kawo ta nan wajen. Amma duk da haka buyers in ba sa da wani karfi a kasuwan, shine dalilin da ya san ta bar mana wannan dogon body din har ta kai har ta kulle a nan wajen, ta shiga mana wani sabon trend din. Da ta shiga wani sabon trend din kuma sabon candle din shi ma ya ƙara shigowa, ya ƙara yau ƙasa ne. Saboda haka wannan kasuwar tana nuna muku cewa akwai sellers da yawa a cikin ta kenan. Abinda take nuna muku kenan, akwai sellers da yawa a cikin ta, saboda trend din ya dauko daga nan wajen, ya dauko ya taho. Muna magana akan wannan candlestick din ne, kun ga level din shi. Ina fatan dai ku duk kuna rubutawa. Yawwa, so da ya zo sai mana closing a nan wajen, ya buɗe mana wani sabon candle. Yanda kuka ga ne muku bayani akan wannan candlestick, wannan haka yake, duk candlestick gabaki ɗaya haka yake. Ina son ku gane tafiyar su ne. Idan kuka ga candle ya zo ya yi pushin sama, haka zalika idan da a ce wannan buyers din nan sun zo kuma sun ansa karfin kasuwa, haka zalika zai ta pushing, zai ta ije mana wannan dogon layin, zai ta pushing har ya dawo nan wajen. Sai shine za ku ga an samu dogon candle, dogon wick. Wannan shine dalilin da yasa kuma wa'annan abubuwan da su ne ake yin entry. So also for wannan candlestick din, shi wannan candlestick din shi kuma wanda ake ce ma bullish, daga duk inda ya faro ne daga ƙasa ya taho sama. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa ya zama open din shi a nan wajen, close din shi kuma a nan wajen. Idan yanzu kamar alal misali yanzu kun ga gashi zai zama from wherever candle din nan yake, ya faro daga ƙasa ne ya kuma taho sama. From anywhere, don't be confused. This is one of the basics. Bari nuna muku chart ina ku gani. Kun ga ai ga wannan nan, ko ba haka ba? Wannan candle din ai kun ga, za ku gan shi yana da dogon wick. In kuka kalla za ku ga ai ga tafiyan candle din nan. Misali wannan ai red candle ne, ko ba haka ba? Menene yasa ya zama red candle? Wannan ya shigo a haka, da wannan hope dai kuna gani ko? Da wannan candle din, wannan kun ban daga nan wajen, kun ga wannan candle din abin da yake nuna muku daga nan ya shiga, ko ba haka ba? Nan ne open din shi. Haka zalika su market sellers sai da suka fara juyo kasuwan ta dawo red, ta zo nan wajen daidai kan wannan wick da kuke gani, ta zo kan shi, sannan sai ta koma ta dawo entering ta. Tana shigowa entering ta, to za ku ga ta tashi daga ja. Sanda take yiwu tafiyan nan, da a ce mun buɗe chart din yana daidai nan, za mu ga wannan candle din a red yake. A red wannan candle din yake, za mu gan shi. Sai sa dalilin da ta janyo shi na wannan kenan. Amma sai ba masu siyan kasuwa buyers kenan, sai suka yi pushin kasuwan ta dawo entering ta. Da ta dawo opening ɗinta, to kun ga daga nan za ta ci gaba da producer green candle kenan. Sorry na ina ta ce muku blue, green ma nake son in ce muku, ina ta ce muku blue ɗazun green. Sai ta fara green har ta zo ta kawo kasuwa har nan wajen. Tukunna sannan sai sellers suka ƙara danno kasuwa, da suka danno ta yazo ya kulle a daidai nan wajen. To sakamakon suna da ƙarfi a lokacin da suka danno ta, sun shigo kasuwan kenan, sun danno ta, dalilin da ya san ya shigo a nan wajen kenan. Yana shigowa a nan wajen bai yi sama ba, bai yi wata ba, dama suna kan aikin su ne na danno kasuwa ƙasa ai. To sai sa yana shigowa nan wajen kawai ya ci gaba da yin ƙasan shi, shine sai baya suka ga kai za a zo an san mana kasuwa fa, sai suka ƙara ƙarfi, suka ƙara ƙaimi baya tsin kenan. Da suka ƙara kaimi sai suka turo kasuwan ta dawo hannun, da kasuwan ta dawo hannun shine ta kulle a nan wajen. Amma ina sellers sun riga sun ansa kasuwa, saboda in kuka kalla ai yanzu wannan da ƙarfi ne suka danno wannan kasuwa fa. Tun daga nan fa ta taso ta zo ta ci uban duka sellers ɗin da suke nan fa, ta kawo price har nan wajen. Da ta kawo price har nan wajen, sellers suka ga ina za a ci su da yaƙi, sannan suka danno ta ta dawo nan wajen. Shine sai wannan time frame ɗin na 15 minutes sai ya ƙare a daidai nan wajen, wanda inda zan koma 1 hour za ku ga wani abin daban ne.
da ya kare a daidai nan wannan shine ya ci gaba da producing rate, ya ci gaba to sai seller sai baya suka yi wani yunkuri na su mai da kasuwar ta ci gaba da tafiya up trend, ta ci gaba da tafiya sama, amma ina saboda seller sun ansa kasuwar sannan duk effort din da suka yi making anan wajen ya tsaya. Da ya tsaya a nan wajen shine sai ya shiga wani sabon candle, sun ci gaba da making effort in kaɗan kunga shine abin da ya produce wannan ɗan ƙaramin week shine sai seller suka da ci gaba da danno market kasuwa a ƙasa, shine baya suka ɗan ja ta sama kaɗan tukunna. Sannan in kuka iya reading candle ɗin nan, daga kun iya reading candle za ku iya gane bayi za ku yi koko sell za ku yi a market, saboda ka iya reading candle, saboda candle za ka iya gane cewa suwaye kasuwa suwaye ke da ƙarfi a wannan kasuwa. So da suka janyo ta suka da ta zo ta kulle a nan wajen, sai baya suka ci gaba da kai ta sama, sai seller suka ƙara danno ta har ta zo ta kulle a nan wajen, shine sai buyers da ta kulle a daidai nan wajen, ku kalla da kyau, sai buyers suka kai ta sama, seller suka dawo da ita ƙasa, buyers suka ƙara dawo da ita daidai nan wajen, shine dalilin da yasa aka samu wannan candle din da ta kulle, sai ta kulle a daidai nan wajen, buyers sun dan ja ta kaɗan ta kulle a daidai nan, to sai da ta zo nan wajen baya suka danno kasuwannin ta zo hannun wajen, sellers suka ƙara dawo da kasuwannin. Ko kalli doguwar tafiyar da aka yi, duk wanda kaga wannan candlestick din wannan wing din yayi doguwa, ka san cewa akwai sellers a nan kasuwa. In kana scalping ne zaka iya selling, in kana scalping ne zaka iya selling kasuwan nan daga nan wuraren, saboda idan kuka kalla za ku gani akwai selling pressure mai bala'in karfi, a ce abinda baya suka kai kasuwa ta kawo hannun wani, amma sai da suka danno ta sai da ta zo nan wajen ta kulle. To aiko inda ta zo nan wajen ta kulle, ka san dole next candlestick da za mu samu a wajen nan shine candlestick ɗin da zai yi bearish, candlestick ɗin da zai yi ƙasa. To idan kai scalper ne za ka iya yin entering ka daga nan wajen, saboda me, saboda ka samu dogon rejection by the sellers. Baya sun danna kasuwa sama, sellers sun ce ina wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai mun sayar da kasuwan nan, ko ba haka ba, aka samu dogon rejection, aka danno su bayan fa sun riga fa sun siya kasuwa ne fa, amma suka ci karfin su, suka danno su suka kawo su har nan wajen. To ka kusan cewa lalle akwai su da yawa. In kai scalper ne ko kana da setup daga can baya wanda kake da resistance mai karfi, zaka iya selling kasuwan nan daga daidai nan wajen. In kai selling ta kun ga gasu sun danno ta har ta kawo nan wajen. To so also da abin da nake muku bayani a nan wajen kenan. Wannan shine dalilin da yasa muka samu wa'annan candlestick. Ku ci gaba da tapping screen ɗinku. Amma student ina ku tabbata kuna taking notes, ku tabbata kuna rubutu, don wannan class ɗin yanda na yi shi nan na gama, sai dai mu tura mu wasu. So dalilin da yasa muka samu wannan kasuwar kenan ta turo daga wannan candle din muka fara zanawa da farko, ko ba haka ba, amma da nazo na muku wannan ba ku ga mun fitar da chart ba nan wajen a kware haka za ta ci gaba da tafiya, za mu zo mu tafiyar da chart. Sai okay, to idan aka ce daga daidai nan wajen candle din nan ba yayi close a nan ba, wannan kuma yayi open din shi a nan, ko wannan kuma yayi closing a nan, ko a nan, ko. To idan da a ce kasuwar za ta ci gaba da yin sama daga nan wajen da ta yi closing ɗin nan, za ta iya zuwa sai ta yi wani candlestick haka wanda shi kuma zai yi sama, green kenan, green candlestick. To idan kuka kalla da kyau, wannan kasuwar saboda sellers ne ke da ita, ai anan ta yi closing, amma wannan saboda baya sun ansa kasuwa sai kuga ta yi open ita kuma a nan wajen, sai ta yi close ɗinta a nan wajen, to hakan na nuna muku cewa idan kuka kalla da kyau, wannan candle din ya shanye wannan candle din. To dalilin da ya kamata a ce wannan candle din a daidai nan yake, to amma saboda rubutun nan ne ban san in shanye rubutun nan, sai sa na matso da shi, amma ka kaddara wannan candle din a nan wajen yake. Wannan shine ake ce mawa sell to buy candle, wasu kuma suna ce mai bullish engulfing bar, sabon candle kuma wanda seller suka, wanda baya suka ansa kasuwa yazo ya bude. Wallahi yanda na zauna din nan dai akwai wahala, wallahi na zauna na tankwashe kafa kamar zan canza waje.
da Allah ku yi haƙuri mu fita waje dan Allah. Wato yanzu za mu iya ci gaba. To kun gani in kuka kalla za ku gani gashi nan wannan candle din da ya zo nan ai ba da ya closing a nan to sabon candle kuma sai sellers suka ansa kasuwa da buyers kai suka ansa kasuwa da suka ansa kasuwa. Shi bambancin wannan candle din da wannan candle din shi wannan a nan ta ƙasa yake opening ya closing a sama, ya opening ta ƙasa ya closing a sama. Shi kuma bearish candlestick shi kuma daga sama yake opening ya closing a ƙasa. Fahimta da kyau abin da yasa kuma yake opening daga sama saboda kasuwa ce wanda take ja, ita kuma jar kasuwa ƙasa take yowa. Kun ga dole daga duk inda ta fito daga sama za ta fito ta yo ƙasa, ko ba haka ba? Dalilin da yasa yake open ta sama ya kulle ta ƙasa kenan. Shi kuma wannan daga duk kasuwar da take daga ƙasa ta taho za ta tafi sama, kasuwar bias kenan. Wannan shine dalilin da yasa wannan yake open a nan ya closing a nan wajen. Wannan candle din shine a nan wajen. Ina muku shine yanda zai zama a matsayin chart yanda za ku fi gane shi. Wannan ya kamata a ce ya matso daidai nan wajen, to amma saboda abin nan da ya zo nan sai ya shayi. Wannan shanya nan da yayi me yake baka bayani? Yana baka bayanin nan wajen baya sun ansa kasuwan nan saboda kasuwa ne trend ne yana yin ƙasa yana yin ƙasa yana yin ƙasa kwatsam kawai sai kuma aka zo kawai da ya zo kan wani support a ƙasa. Duk da yake ba za ku san support ba yanzu za mu zo mu yi support. Yanzu dai ku fahimta tafiyar candlestick din da ya samu support a nan wajajen, da ya samu support a daidai nan wajajen sai kuma aka samu wani dogon candle wanda ya zo ya shanya wannan candle din ya zama da shi bullish engulfing bar. In ka samu kalan wannan candle din na closing a nan wajen, to abin da ya kamata ka fara neman buy ne a cikin kasuwa. Ba wani wahala. Dalilin da yasa kuka gani ke ba mawa market direction kenan, ba ni ke bata direction ba, wa'annan yan ƙananan abubuwan ne nake bi. Idan na bi su kamar abin da yake faruwa kenan. To wannan kun ga yanzu wannan yanda ya haka to zai ci gaba shi kuma da tafiya a haka ne. Kuna gani sabon candle sannan ya zo ya ƙara buɗe wani sabon candle ya zo ya sama. Kun gane abin nan ya shi ya taho haka bearish ga kuma ya koma haka shine bullish. Ya taho haka bearish ya koma haka bullish. Menene ya maka signifying ga anan wajen? Duk sanda kaga market ke bullish ba za ka shiga kasuwa ba, amma an ta zo kan support kuma ta zo ta baka wannan engulfing bar din nan za ta shiga kasuwa. Wannan zai zama na cewa opening din shi nan close din shi nan. Haka zalika shi ma wannan opening din shi nan close din shi nan, sorry close ko wannan open din shi wannan kuma close din shi. kuna fahimtar abin da nake muku. Wannan shine candlestick anatomy. Wannan shine yanda za ka yi ka gane tafiyar candlestick. Ba wai za ku ga mutane da yawa hankalinsu na tashi idan suka zo aka buɗe musu chart suka ga tafiyar chart haka, za su ce kaga wannan abu kamar tsutsa ke tafiya. To ba wai tsutsa ke tafiya ba. Ni yanzu ina kallon wannan ina gane abin da yake tafiya kamar zigzag. Wasu za su ganshi za su ga haka. Amma with the little explanation da na fara muku a nan wajen na san kun fara fahimta, kun fara gane ina ne candle ina ne wannan take tafiya. Kamar yadda na gaya muku a farko, ni fa ba mentor bane fa da zan zo in ta zabga maka uban note kai ta uban note. Wallahi ba da ni ba za a haka ba. Ni ma san da nake koya ban yi note ba. Kaman injiniya ne wanda ya je karanta mechanical engineering a makaranta da wanda ya je gareji aka koyar da shi gyaran mota. Ba za ka iya haɗa gyaran su ba. Wannan kawai zai iya zabga maka uban tiyori ne wanda bai da amfanin komai ba. Kanike kuma zai maka watsa da motar ka ya gyara maka ita kuma a samu abin da ake so kamar ta fito daga kamfani. To irin yanda za ku koya market a waje na kenan. Magana domin Allah, duk wani rubuce-rubucen nan ni ma kaina ban san su ba. Abin da yake zahiri mu gan shi zahiri, ko ba haka ba? Kamar yanzu wannan tafiyar mun ga tafiya gashi na a zahiri muke ganin shi, kuma mun yi fatsa da wannan candlestick din. Mun gane menene ya causing komai a nan wajen. Nan mun gane cewa abin da ya producing wannan week din sell buyers ne suka yi kokarin pushing kasuwar ta koma daga nan wajen ta ci gaba da tafiya uptrend, amma sellers ba su yadda ba, suka dawo da ita hannun wajen. Mun gane cewa akwai selling pressure kenan a wannan kasuwa. Duk abin da za mu yi a wannan trend din ba za mu taɓa yin buy ba, ko scalping za mu yi sai dai mu sell.
selling scalp din to ya za a ta ci kuɗin mu? Kun ga ba za ta ci kuɗin mu ba, ko ba haka ba? Duk inda za mu sai dai mu selling market din nan daga nan wannan, to ai ko ba za ta ci kuɗin mu ba ko za ta ci kuɗin mu ba yanda za a ta ci kuɗin mu. Saboda me? Saboda mun gane wani tafiya take ciki, suwa yake da kasuwa, buyers ne ko sellers ne. Haka zalika da ta zo nan wajen, ta zo muka samu wannan bullish engulfing bar din nan a nan wajen, mun gane cewa okay, muna ganin wannan da ya kamata a ce ta ci gaba da downtrend ɗinta ne haka, ko ba haka ba? Daga nan wajen kawai tana zuwa ta yi closing a nan wajen wani sabon candle din da za ta bude, kawai ba sai ta bude mana shi ba, kuma ta ci gaba da ta bamu signal sama. Abin da ya sa ta bamu signal sama, wannan ga daidai inda yake nan, wannan da ya tashi zuwa kawai ba sai ya shanya wannan ba. Da yana shanya wannan mun gane cewa okay, to baya sun shigo kenan, sun cinye kasuwan, sun ansa kasuwan nan, to bari mu fara shirin sell. Yana zuwa ya kawo nan ya dan danno ya kulle mana a nan wajen, ya mana close a nan wajen, yana mana close a nan wajen. Abin da zamu fara nema kawai entry ne da zamu yi bayin kasuwa. Mun san yana yin haka, mun gane cewa a ilimin mu na kanakancin trading, mun gane cewa fa kai wannan market din fa ba za ta yi kasa ba, wallahi sama za ta yi. Shine wani lokaci za ku ga na zo ina analyzing market na ce wallahi sama za ta yi. Za a ce me zai sa a rantse? Kasuwa ba ta da guarantee. Menene? Kasuwa can fuck with anybody. Kasuwa can fuck with anybody, amma in baka bi asalin tsarin da ya kamata ka ba, amma in dai ka bi tsarin da ya kamata ka ba, bayan yadda za a yi kasuwa ta fucking ɗanka down. So a nan wajen mun san za ta entry ɗin mu. Wannan shine abin da muke ce mawa candlestick anatomy. Candlestick anatomy fakar shi ne wannan, babu wani kakto ne a kasuwa. So yanzu za mu yi moving on, mu tafi abin da ake ce mawa candlestick pattern. Shi wannan candlestick pattern ɗin ina son ku fahimce shi da kyau, saboda shi ne candlestick pattern. Shi kuma idan ka samu wannan candlestick ɗin da wannan candlestick ɗin me suke nufi a kasuwa, su ne abin da ake nufi da candlestick pattern. Kamar yanzu misali wannan ɗin nan da na fara muku, bari in zana muku shi a nan wajen. Sai fa kun yi haƙuri da ni, kun san abin nan. So kamar misali yanzu wannan candle ɗin, mu zo mu samu candle a nan wajen, ko ba haka ba? Sannan da yanzu muka samu candle a nan wajen, kun tabbata ai yanzu wannan candle ɗin, idan yanzu a ce wannan candle ɗin bearish ne, ko ba haka ba, sai a zo a samu wani candle kuma a nan wajen wanda yake shi kuma red ne. Kun gane? Ku kalli wannan candle ɗin da kyau. Wannan in kuka kalla, wannan bearish candle ne. Abin sai san wannan pattern muke yi yanzu. Duk pattern ɗin da na zana yanzu, wannan ku zana shi. In kuka kalla, ai ga opening ɗin wannan candle ɗin nan, ko? Ga opening price, ko? Sannan kuma ga closing price ɗin shi nan. Wannan kuma sai muka zo muka samu wani small body, seller body kai sorry, sai muka zo muka samu seller body a nan wajen, ko ba haka ba? Abin da yake nuna muku wannan cewa ai dama kun san na gaya muku shi wannan bullish candlestick ɗin nan, wannan shine, sorry bari mu fara ba ku sunan shi tukuna ku fara rike shi. Bearish engulfing, ba wannan ne sunan wannan chart pattern ɗin nan. Wannan candlestick anatomy ne, wannan kuma chart pattern yana nufin idan kaga candle kaza da candle kaza mai kasuwa za ta yi, candle kaza da candle kaza mai kasuwa za ta yi. Idan kuka kalla ai market ɗin nan daga sama ta taho, ko ba haka ba? Da ta taho ta zo ta bamu wannan small candle ɗin, sai ta zo ta bamu wani kuma red candle wanda ya zo ya shanya wannan candle ɗin. Tunda ko wannan candle ɗin ya zo ya shanya wannan candle ɗin, wannan strong abin nan ne da yake nuna muku cewa
sellers sun shigo kasuwan nan sun rike kasuwan nan shine ake ce ma bearish engulfing bar. Bearish candlestick din nan ya zo yayi engulfing wannan bullish candlestick din nan. So da engulfing bullish candlestick din nan kuma ku duba selling pressure din na da karfi. Menene yasan ka gane cewa selling pressure din na da karfi? Wannan wing din ba sai da ta dan fara yin sama ba tukunna sannan ta zo sell din. To da ta zo sell din ta zo daidai nan wajen, a nan wajen ta yi closing. In kuka kalla ai bata ije mana wani wick a nan wajen ba. Bata ije mana wani shadow a nan wuraren ba. Hakan na nuna muku cewa da ta zo iyakar ta kenan sellers sun kasa danna ta sama. A ce sellers sun danno ta sama ta dawo daidai nan wajen, ta zo ta yi closing a daidai nan wajen. To nan wajen za ta ba mu dogon wing. Sun kasa danna ta sama. A ce sellers sun danno ta sama ta dawo daidai nan wajen, ta zo ta yi closing a daidai nan wajen. To nan wajen za ta ba mu dogon wing. Kun gate din nan da Allah kun ga ina karatu kuma kun bude kun wani bude gate ya kara da kanta kamar nan abu. Yawwa da a ce ya kulle a nan wajen za ku ga ya ba mu wani dan wing din nan haka. To amma ku gane cewa sellers din na da karfi a kasuwan. Bearish engulfing bar din shi ma chart pattern ne wanda ni ma ina amfani da shi wajen making entry dina a market. Kai anya ba za mu ba karatun nan sa zan iya amfani da littafin candlestick in kallo. Ki kallo mene? Okay, Prince Adam ka kallo mene? Me za ka kallo? Ban san abin da za ka kallo ba ai. Ku bari zan ba ku room da za ku yi tambaya. Bari in gama wannan candlestick pattern din nan. So hakan na nuna muku cewa sellers sun shigo kasuwa kuma suna da matuƙar ƙarfi. Suna da ƙarfi a wannan kasuwa. Abin da yasan suke da ƙarfi, suna da ƙarfi saboda sellers sun riga sun ansa kasuwa. Haka zalika wannan menene yake nuna muku? Yana nuna muku za ku yi selling market. Haka zalika kuma akwai kuma bullish. Engulfing ba ko ba haka ba. Wannan shine bullish engulfing ba. Shi kuma bullish engulfing ba shine wanda shi ma wannan shine bullish engulfing ba da kuka ganshi nan wajen. Da aka zo aka samu sellers. Sellers ke da kasuwa ko ba haka ba. Kawai kuma sai a zo bayan da wannan candle din ya closing kawai sai a zo a samu wani candlestick shi kuma haka wanda yake shi kuma ya zo yi engulfing shi kuma wannan bearish candlestick ɗin ba wannan kun ga zai zamana kun ga closing ɗin shi nan ko ba haka ba. Close ko ga kuma open. Sorry wannan week ɗin ya kamata a ce yana ta ƙasa ne ko ba haka ba. To wannan sell ake yi a kasuwa na sell ɗinta tana sell ɗinta kawai da ta zo kawai kwaɗan all of a sudden kawai sai aka zo aka samu wani bullish candlestick wanda shi kuma ya zo ya shanya wannan candlestick ɗin kamar yanzu yanda wannan ɗin nan ya zo ya shanye mana wannan bullish candlestick ya zo ya shanye mana wannan. Ai tunda nake muku na gaya muku a wannan bullish engulfing ba aka samu a nan wajen, amma wasu suna kiran shi sell to buy candle, wasu na kiran shi sell to buy candle. Wannan bullish engulfing ba kenan, wasu na kiran shi sell to buy candle. So wannan da aka zo aka open in ka samu wannan bullish engulfing ba din kasuwa tana maka indicating kasuwa za ta koma up trend ne. Saboda haka duk abin da za ka yi a irin wannan pattern din bullish engulfing ba din kasuwa tana maka indicating kasuwa za ta koma up trend ne. Saboda haka duk abin da za ka yi a irin wannan pattern din in ka samu wannan pattern din a chart za ka yi abin da yake cewa buy ne a wannan market din. Chart pattern suna da matukar amfani, suna da matukar wannan a kasuwa. Sannan akwai kuma wani chart pattern wanda ake cewa doji candlestick. Bari mu zo nan mu yi shi. Doji candlestick. Shi kuma doji candlestick hope kuna rubutawa dai ko? Doji candlestick shine wannan candlestick ɗin da za ku gan shi haka.
haka yake. To yanzu kai da ka san chart pattern da ka zo ka ga wannan candle ne, wannan candle din fa da wannan candle din da kuke gani bai da wani bambanci, abu ɗaya ne. The only bambanci shine indecision candle ne wannan nan ne opening din shi, nan ne open din candle din, haka zalika kuma the same place nan ne close din candle din. An samu rejection ne, baya da ya zo market a nan ya yi opening ko, to da ya opening a nan wajen seller suka kai shi sama, baya suka dawo da shi ƙasa, baya suka kai shi sama, seller suka danno shi ya dawo hannun wajen, sannan baya suka ƙara dawo da shi ya zo daidai inda ya kulle. Wannan shine abin da ya mana, wannan shine abin da zai ƙara sawa ku fahimta cewa wannan tafiyar candlestick, in kuka gane candlestick anatomy din nan da muka yi, zai sa wannan ba zai ba ku wahala ba. A duk inda kuka ga wannan chart pattern din, a duk inda kuka ga wannan pattern din ba zai ba ku wahala ba. Saboda me? Saboda kana kallon shi ka san cewa sai da ya fara tafiya haka, da ya fara tafiya haka seller suka danno shi, aka samu ja'in ja da kasuwa, aka tsaya a waje daya. In ka siya naira 10 ne, su ma suka sayar naira 10, aka tsaya da opening da closing price iri daya ne. Kuma haka fa ba shi ke nuna ba candlestick bane ba, candlestick ne kamar yadda wa'annan suke candlestick, kawai the only thing kawai shi an samu close din shi da open din shi at the same price ne. So wannan shine ya kai, wannan shine highest in the price in ya kai, wannan highest, wannan kuma lowest. Lowest price, highest price. Wannan shine chart pattern ɗin da ake cewa doji. Wannan indecision kenan. Idan aka samu irin wannan, sai ka jira ka gani next candlestick da zai zo ya shigo wani kalan candlestick ne, ƙasa zai yiwu ko sama zai yiwu. Idan sama zai yiwu kuma ya zama na cewa ya baka wani daga nan ƙasa ya yiwu, a nan support resistance ne ya yiwu ƙasa nan, aka zo aka samu irin wannan, kaga an samu indecision kenan ko, to sai ka jira ka gani me zai yi. In dai ya sama, to haka yana nuna maka cewa zai ije maka morning star kenan, wanda ya sama din yana kullewa kaga ya kulle a girin din shi, to za ka yi bayan kasuwa kenan, ya zama morning star. Za mu zo mu shi ma wannan chart pattern din morning star. Amma abin da nake so ku gane, ku rike wannan a matsayin doji candlestick. Sai kuma ga wani chart pattern din wanda shi kuma aka yi, ana ce mai dragonfly. Dragonfly ne ko? Dragonfly. Dragonfly doji ake cewa. Shi kuma kun ga yanayin tsarin shi nan yanda yake, duk a cikin chat fa ake samun su fa. Shi kuma kun ga yanda yake nan kawai. Inda a ce speaker a buɗe ne, da na kira wani ya zo ya min explanation, wanda zai iya explanation ya min magana in ɗauko shi ya zo ya min explaining me ya gane akan wannan candlestick. Shi ma candlestick ne kuma bai da bambanci da wannan, bai da bambanci da wa'annan, duk gabaki ɗaya yanda suke zaman kansu shi ma haka yake zaman kanshi independent. Me zaman yana zaman kanshi shi ke, shi candlestick ne, haka zalika shi ma wannan zai. Ayya ina ba zai yi ba, ina barin sauke ka ba zai yi saboda ya ɗauke mana, barin sauke ka ba zai yi saboda ya ɗauke mana. Kai inna lillahi, mun canza pattern din nan. Akwai sai dai class din nan ya tsaya a haka. Inna lillahi, ya zan yi in dawo da shi? Gashi kuma ba mu gama class ba, mun zo mun canza pattern din. Allah wanda ya san yadda zan dawo da wannan daidai. Amma ko ban ji daɗi ba. Sai dai mu ci gaba a haka kenan. Na so ai screen din a buɗe, to mu ci gaba a haka. Wannan abin da nake so ku gane, wannan long tail din
ko ba haka ba, long tail din nan market din nan ta yi opening ne a nan wajen, saboda in kuka kalle ta za ku ga bullish ne, a haka din a bullish take, ko ba haka ba, akwai abin bayani ta yi opening ne a nan wajen, ko ba haka ba, sannan kuma ta zo ta ƙara closing, amma kuma abin da nake so ku gane wannan fa bullish candlestick ne, duk da yake kun ga wannan ai ba bullish bane ba kuma bearish candlestick bane ko indecision ne, amma kuma wannan da yake irin shi dragonfly doji kenan, ka inna lillahi, ba za ku ji daɗin yana wani supply demand, ka inna lillahi, ni dai yanzu wannan abin ne gaskiya da ne, wa ya san yadda ake yin shi ne da Allah a buɗe shi. Yawwa to, haji aiki na dawo da shi. So yanzu wannan fa shi ba bearish candlestick bane ba kuma bullish bane, wannan shi kuma da kuka gan shi aka bullish ne, kuma ya yi opening a waje daya sannan kuma ya ƙara closing a waje daya. The only difference is wannan ya bamu long tail ta ƙasa ne, kun gane, wannan ya bamu long tail ta ƙasa ne, shi kuma wannan ya bamu tail ta ƙasa sannan kuma ya bamu tail ta sama. So abin da ya sa wannan ya zama da wannan ya buɗe a nan wajen, sellers ne suka danno kasuwa ta kawo price har ya kawo nan wajen, to da price ya kawo nan wajen still buyers suka danna kasuwa ta dawo inda ta buɗe, sai san kuka ga wannan dogon layin, ita ba girin ba, ita ba abin nan ba, sorry a green za ku ganta, saboda me, saboda ta dawo opening price ɗinta ta zo ta yi closing a nan wajen. Wannan shine abin da ake gawa dragonfly doji. A duk kuma inda ka ga wannan chart pattern ɗin, wannan candlestick pattern ɗin a kasuwa, wannan yana nuna maka cewa fa buyers su koke da kasuwa har yanzu, tunda har sellers za su iya su danno kasuwa ta zo har nan wajen, sannan kuma buyers su shifting ɗinta ta dawo nan har ta ƙara closing a nan wajen, to hakan na nuna maka lalle ku za a ci gaba da buying market ne, wani candlestick ne zai zo ya buɗe maka haka a nan wajen ya ci gaba da yin maka buy. Saboda haka inda ka ga wannan strong signal ne da yake baka cewa kasuwa za ta ci gaba da komawa uptrend ɗinta ne, saboda me, saboda baya sellers sun shigo kasuwa sun kasa, ba za su iya ba, an cire su ba za su tafi ba. Wannan shine bambancin wannan da wannan ɗinnan candlestick ɗin nan. Ina son wannan duk da nake yi ba ku dinga rubutawa a paper, kuna rubutawa a paper, in kuma kuna rubutawa a paper ya zama na cewa kuna karamin ɗin shi. Class za mu yi fa ba ɗan ƙanƙanin class ba. Ni fa class da ni fa sai ka shirya ka ƙara shiryawa, dan duk wa'annan abubuwan ba sun su a banza ba, zuwa za ka yi ka koma kai ma ka sa kanka a ɗaki, duk wa'annan sai ka danne su ka iya su ga baki ɗayansu. Sannan yanda muke da wannan akwai kuma abin da ake cewa Gravison doji, shi kuma Gravison doji yanda kuka ga wannan haka yake, amma shi kuma ta ƙasa yake. Ya ake spelling Gravison? Gravestone ne ko Gravestone ne, Gravestone kenan ko? Allah ya sa dai na spelling ɗin daidai, ban san Gravestone doji. Allah ya sa na spelling ɗin daidai. Idan kuka kalla, amma za ku gani wannan exactly kishiyar wannan ne. Yanda wannan yake faruwa a uptrend haka zalika wannan yake faruwa a downtrend. Wannan kuma zai zama bearish candlestick ne. Bearish candlestick. Wannan exactly kishiyar wannan ne. Wani abu da nake son ku gane, za ku gani wannan ya yi opening a nan ya kuma yi closing a waje ɗaya, amma kuma an ce bullish ne. Wannan kuma ya yi opening shi ma a waje ɗaya ya yi closing a waje ɗaya, an ce kuma bearish ne. In kuka kalla nan ne open ɗin candle ɗin aiko, nan ne opening ɗin shi, opening price, nan kuma closing price ko ba haka ba, nan opening price nan closing price. To da aka zo kasuwar ta yi open a nan wajen, da ta yi open a nan wajen
bias suka danna ta haka, wani zai confuse sai ya ce ai bias nake da kasuwa ni kuma na ce bearish candlestick ne. To ku da bias in suka danno ta ta zo har price ya kawo nan wajen, ai sellers sun zo sun ansa kasuwa. Wato shi fa candlestick wani abu guda ɗaya, karken shi ake dubawa ba wai farkon shi ba da tafiyar shi, karken shi ake dubawa. Sai sa candle ɗin da ke baya shi ke nuna maka abin da za ka yi a gaba a kasuwa. Muna amfani da baya ne mi analyzing gaba, da baya muke amfani, baya muke hange mi analyzing gaba. Ba wai kamar yadda tsarin rayuwa yake, za ka ga a rayuwa ana kallon gaba ne ko? Ai gaba ake kallo ko ba haka ba, za ka an ce ai ba yanzu ake ji ba, gaba ake ji. Mani ka daina shaye-shayen nan, shaye-shayen nan ba abin kirki ba ne, gabanka ake ji, gaba ake kallo, gaba ake Afirka wannan menene ko abin nan, mi blocking din wannan a chat din nan, ba mu san me yake nufi ba a nan wajen. Bari mi blocking din shi, ba zai ƙara gani na ba, block ba zai ƙara ganin wani abu nawa ba ma, ba wai ni kaina ba. Mun kore shi a wajen tunda bai san abin da zai zo ya ce ba. Sorry sa Afirka, ba mu san me kake cewa ba international. Mun blocking din, kaka zo ka kawo mana confusion a nan wajen. Za ku ga a rayuwa ana kallon gaba ne, za ku ce gaban ake ji, ba yanzu ba gaban ake ji. Kake je ki buɗe ma kowane shege kafaki, je ki buɗe mai kafa kawai wa ya zo ya ci abin nan, gaban ki ake ji, gaba ake ji, gaba ake ji. To abin kenan. To amma ita kuma a kasuwa baya ake kallo a gane. So da suka danno sun danno kasuwar ta dawo entering ta yi closing a nan wajen ko ba haka ba, closing price. Ko ba haka ba, da ta zo ta dawo, wannan dalilin da yasa ya zama bearish kenan, tunda ko ta dawo entering ta ko ba haka ba, kun ga zai dawo red kenan, amma wannan zai ba mu dogon abin nan. To wannan menene, signal ne da take nuna muku entry, kuma ɗazu ainihin muku da take nuna muku entering ku selling market din. Ai ɗazu na nuna muku yawa ga mai nan, ai yawa ga nan, sai samfani fa nake son fa duk wani kwai da zaka yi shi da zakaranka. Kun gani gashi nan, ai sun tura shi kasuwan, so baya sun tura kasuwan ba gashi nan ba, baya sun tura kasuwan ba gashi nan ba. Wannan Gravison, to wannan candle din kwaya ɗayan nan, wannan shine abin da ake cewa Gravison doji. Kun gan shi nan, Gravison doji, kun gan shi nan. Saboda me? Saboda sellers sun kawo shi hannun wani, aka samu dogon tel ya zo ya kulle a kasan price din nan. To kun gani me market ta yi, me na gaya muku dama kafin mu zo kan chat, nake ce muku strong signal nan da yake ba ku sell. Gashi nan market din ta zo ta yi selling, ta zo tana consolidating a nan wajen, kuma selling din ta za ta ci gaba da yi har ta kawo, ko da yake maybe ga wani, in kuka kalla nan ga wani order block nan za a ce a nan wajen, wanda za ta kawo hakan shi. Tukunna menene ya janyo wannan Gravison doji din nan, shine abin da ya janyo wannan market din ta haka. To kun gani gashi nan yanzu aka ce wannan bearish candlestick ko ba haka ba, wannan to bearish candlestick gashi nan ya zo a haka. Menene yake nuna muku? Yana nuna muku market din nan za ta ci gaba da yin ƙasa ne ko ba haka ba. Gashi nan bearish, da na ce muku bearish, ai na ce muku wasu za su ce bullish ko ba haka ba, ni kuma na ce bearish, a samu abin nan. To gashi nan muna da shi a zahiri, miƙon mu da zakaran mu ko ba haka ba. Gashi nan da aka zo aka same shi, market mai ta yi, ai ƙasan ta yi. Haka zalika a nan wajen, wannan shi ma strong signal ne da yake baka cewa market din nan sama za ta ci gaba da yi. Idan ka zo kan chart ɗinka, duk in ka samu irin shi, ga ma wani irin shi nan ma, ba ma sai an dai da nisa ba, ga wani irin shi nan, kun gan shi nan da ya zo ya kare a sama. Me market ta yi? Market ci gaba ta yi da yin sama har sai da ta kawo nan wajen ko ba haka ba. Duk dan saboda me? Saboda dalilin wannan strong signal ne da yake baka cewa yes, market za ta ci gaba da tafiya up trend. Yanzu ina fatan duk kuna ɗaukan hannu, kuna fara gane fahimtar abinda. Kuma ba mu fara komai ba fa akan forex trading fa, ba mu fara komai ba abinda muka fara, wallahi ba mu fara komai ba. Wannan starting ne, the very little starting ne ma wannan abin nan. Saboda haka wannan tana nuna muku za ta yi sama ne ko ba haka ba. Wannan kuma tana nuna muku za ta yi abin nan. Dragonfly doji, Gravison doji, wannan kishiyar wannan ne, in kuka kalle su kishiyoyin junansu ne. Jama'a na gaji, ina ganin za mu tsaya da class ɗin nan a haka.
ba za mu tsaya a haka ba. Abin da yasa ba za mu tsaya a haka ba saboda wannan dinnan da ne muku shi kadai ya kamata in ba ku power din shi, ku san menene power din indecision candle. Inda ake gane power din indecision candle akwai wani chart pattern, akwai wani candlestick pattern da ake ce mai morning star da kuma evening star. Wannan morning star ko ba haka ba, shi morning star yanda yake ana samun shi a farkon kowane session da ƙarshen kowane session. Abin da ya san kuma na kawo muku shi ne saboda in ba ku power din ku gane menene karfin wannan indecision candle din nan. Kamar ɗazuna na chart pattern, candlestick pattern suna da yawa sosai. Allah ya sa a gama lafiya sa. Amin dan Nabi wa rahmat. Ina jin daɗin addu'o'in nan. Abin da ya san nake son ku gane shine shi fa wannan tsarin wannan morning star pattern din nan shine kamar yanzu a ce an samu bearish candlestick haka. So da aka samu bearish candlestick haka, kun san dama na gaya muku shi fa bearish candlestick a duk inda kuka ganshi ƙasa yake yowa ko kamar yanda ya zo haka ba ƙasa yayo ba. To sai kuma a zo a samu irin wannan doji kenan ko ba haka ba, sai a zo a samu doji. Gani an samu doji, da aka zo aka samu doji a nan wajen. Ai wannan na gaya muku dama wannan ya shigo ya kuma fita a waje ɗaya. Oga please ana yin mana recording ana sawa a class. Mana akwai masu yin recording. Usi Godpaid na yin recording. Usi Godpaid kai ma ya kamata a baka ko assistant monitor ne. Yanzu mana kana daga cikin waɗanda zan zo zan kwankwasar zan ba su private classes. Wanda private classes ɗin nan duk wanda ke so ya join sai ya biya ni naira 250 kafin ya iya join wannan abin nan. Sorry 150 na rage kuɗin ashe na manta saboda ba batun biyan nan da ake ciki. Amma in dai aka yi zanga-zangan nan komai ya dawo daidai a kasuwa a rayuwa to za mu ci gaba da ansan 250. To da aka zo aka samu wannan indecision doji candlestick din nan menene take nuna muku? An samu indecision, an samu ja'in ja tsakanin buyers da sellers. To a irin nan wajen ne ake samun abin da ake ce mawa morning star. Idan ka zo kaga kuma ga wani candlestick nan mun ka zo muka same shi wanda yake shi kuma bullish ne. Wannan chart pattern ne da yake maka indicating cewa market za ta yi sama saboda da aka samu ja'in ja tsakaninsu da wani candlestick din ya shiga me yayi bullish ne. Da yayi bullish ya samar mana da chart pattern da na farko, chart pattern din da ake ce mawa morning star, sannan kuma ya bamu indication cewa market za ta ci gaba da tafiya uptrend ne. Allah ya sa in samu irin shi a nan wajen. Gaskiya yana da wahalan samu a kasuwa kuma ban yi joining computer na da ban same shi ba. Amma dai muna nan muna tafiya za mu same shi. Muna nan muna tafiya za mu same shi. So kun gani wannan shine abin da ya bamu candlestick din da ake ce mawa morning star. Morning star mun samu bearish candlestick, muka samu indecision. Wannan indecision ba an samu ja'in ja ba. To tunda an yi fada tsakanin sellers sun daki buyers kuma sun daki sellers. Ko a tsarin rayuwa dama to me zaka tsaya ka jira? Sai mu tsaya mu jira waye zai ci fada. Sai buyers suka ci fadan. To tunda buyers suka ci fadan dama mu fa a kasuwa yan abu ya rima a sha kiɗa ne. A kasuwa dole ka zama munafiki. Wata rana kana tare da buyer, wata rana kana tare da seller. Wanda ya ci karfin wani kai da shi zaka yi amfani. Wanda ya ci karfin wani, duk wanda ya ci karfin wani a kasuwa kai shi zaka yi amfani da shi wajen yin entry ɗinka. So wannan strong, very strong, wallahi tallahi inda kaga wannan wallahi sai kasuwa ta yi uptrend. Sai san za ku ji da yawan wani lokaci wai ina muku rantsuwa in yi rantse in kuma abu kuma so da yawa gashi nan sai in yi din kuma sai ta zo ta bi sai a ce ai asiri nake da shi, ina ba ma market direction asiri nake da shi. Ba asiri bane, tsaban noticing da sanin wa'annan abubuwan ne shine yasan za ku ga nake ba ma kasuwa direction. Ba nake ba da kanta take ba ma kanta direction ko ba haka ba, da kanta take ba ma kanta direction. Kawai ni abin da nake yi kawai ina bin direction din nata ne kawai. Direction din nata ne nake bi, na bi shi kawai sai in zo kawai in tabura uba a gari kawai a dauka abin nan ne. Ogasa ai dole mu zama
babban munafukai ma in dai a market ne kwarai da gaske a market so ake yi ka zama ya suna wanda ya fi kuma munafunci a duniya. Menene sunan shi ne musailabatul kazzab musailabatul kazzab wanda ya fi kowa ƙarya ne ko na manta suna wanda ya fi kowa munafunci a duniya. Umar al-Qaisil Kindi a ba shi bane akwai wani daga cikin sahabbai na manta sunan shi ibnu salula ibnu salula kwarai da gaske dan salula shine wanda ya fi kowa munafunci to dole fa ka zama shi a market amma fa a market ba a zahiri ba to wannan shine monster. Sannan kuma akwai wani candlestick pattern da ake ce mai shi kuma evening star ake ce mai evening star ko shi wannan evening star din direct opposite on wannan ne yanda aka samu wannan ta haka to haka zalika shi ma ake samun shi amma shi kuma ta sama ne ake samun shi ba ta ƙasa ba ta sama ake samun shi ba ta ƙasa ba yanda aka samu wannan haka indecision din nan haka ake samun shi ko ba haka ba a nan yanda yake haka to shi kuma ta haka yake amma shi kuma wannan ya haka ne. Hai wallahi na daɗe ni ban ma yi abubuwan nan ba kun gani nan wannan abubuwa ne fa kawai da za su taimake ku kusan ya market yake ko ba haka ba za su taimake ku ne kawai kusan yaya market yake inda kuka gane ya market yake wannan abubuwan ma duk kawai za ku ma iya manta sunansu kawai kun zai san in naga kaza kaza ne in naga kaza ne a kasuwa jama'a tsakani da Allah na gaji wallahi tallahi kun ga dai akalla mun kai 30 minutes muna magana ni wallahi ba wani lafiya ma ni nake da shi ba wani lafiya nake da shi ba amma dai bari dai in yi hakuri dai in samu kai hakuri dai in samu dai mu ƙara kyale wannan kuma in ma na cika muku karatun kuma za ku ga yawa akwai wani candlestick shi ma da ake ce mawa hamma candlestick za ku gan shi kamar irin wannan dragonfly doji ne sai dai wannan ya buɗe ya kulle a waje ɗaya ne ko shi kuma wannan hamma din shi ma pattern amma shi kuma za ku ga yayi haka ne kun gani an samu close an kuma samu open a saman shi kun gani an samu dan kadan kun ga wannan inda ya kulle inda ya kulle amma tsakanin da Allah magana domin Allah aikin da wannan yake yi a kasuwa shine wannan yake yi a kasuwa sai sa da yawa ma za ku ji ma wannan din nan ma ba ma dragonfly doji mutane da yawa ke ce mai ba hamma kawai suke ce mai abin kuka kalla wannan yake kama da guduman da in baka ba Allah ba za a dazzabga maka ita aka bari to ni gaskiya dai ina ganin sannan kuma akwai shooting star shi ma kuma irin wannan ne shooting star ko ba ga shooting star shi kuma amma ta ƙasa shi kuma ake samu kamar shine wannan garbi sandoji din nan so abin da yasa ma da yawa za ku ji ma ba amma cika kowanne duka aikin sa ɗaya ne a kasuwa duk abin da kuka ga wancan in zai yi a kasuwa haka shi ma wannan din zai yi a kasuwa ba wani bambanci tsakanin su da junan su akwai su tweezer button akwai su da dama akwai candlestick pattern da dama amma tsakani da Allah ni dai wa'annan dai da kuka ga na zana muku shine abin da nake amfani da shi a market kuma na zama profitable a cikin market shine abin da nake amfani da shi a market na zama profitable a cikin market saboda haka wannan class din kenan mun gama class din mu na yau gaskiya tsakanin Allah saboda na gaji da koyarwa abin da labari wannan so yanzu in kana da wata tambaya za ka iya oga hangin man me yake yi a kasuwa hangin man shine wannan dragonfly doji din da na gaya muku hangin man in ta sama yake yana nuna maka cewa za ta ci gaba da yin uptrend ne ka gane kasuwa za ta ci gaba da yin uptrend